san wahalan da na sha jiya wallahi ina gani sai ka tausaya ma rayuwana. Ka san ya aka yi garin ne ya samu kuwa? Kwana na 4 ina neman aikin shadda ban samu ba. Ubangiji ya hada ni da bayan gidan Sule da Nejon nan. Na je na same shi na roke sa ya hada ni da tonon shadda. Tunda azar ina tonon shaddan nan in samu in siya gari kwano ɗayan nan ta gagara. Da na samu na siya gungunin guda shine kaga na dafa. Kaga gidan malam ma ba hura wuta ba. Abun da yasa kaga ba hura abincin yayin na jiya ka na fama tun karfe 6 na safiya har karfe 6 na yamma da kyar na samu kilo 1. ba karamin azaba al'umma suke sha gari. Na gaya ma buba ko ka bari kawai sai hankali. Allah kyakkyar na gaya maka na samu kilo 1. Yau kwana na 3 ba abun da shine mu. Na ga alamun ba hura wuta a gidanka ba yaje shi yasa gaba ɗaya kaga na ga abincin ma mun zo mun saka a gaban mama na gagara ci. Tun azun tunanin ka nake. Duba masara fa kwano 800 peso. Ba suna shan wahala a kasar nan. Ka bari kawai. Najeriya sai hankali ya zama al'umma suna shan wahala aboki na. Ka bari kawai. Cikin mu. Ba kake ba. Wai ka tsara cikin mu. Ba dan me kake ba. Wai ka tsara cikin mu. To